wasallam to jiya muna cikin gaban wannan aya ban kai karshe ba mun ka dasa aya mun ka tashi saboda shine kuka ga alaran ma ya saki karanto ayar na'am ai mun bada labari jiya cewa da surar tasawwu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki sayyidina Ali ibn Abi Talib ya tafi a Makka cikin aikin haji sanan tashi a shekara na hijira kenan yaje ya saya yayye kuwa ya isar da wannan sakon na kubutan Allah subhanahu wataala da manzansa daga dukkan mushrikai da kafirai waɗanda ke ba su da alƙawari tayi to shine Allah ke kara babu labarin wannan sanarwa Allah ya ce wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas wa adhanu shi ka ce wa hadha adhan wannan kuma wani sanarwa ne sadara ya fito min Allah wa rasulihi daga Allah subhanahu wataala da manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sako kenan zuwa ga suwa yawmal hajj ila an-nas ila an-nas yace zuwa ga mutane kafa baki dayan su kuma wannan sakon ko ko wannan sanarwan za a sanar da shi ne yau shi yawmal hajj ranar haji babba ana nufi da shi ranar haji babba malamu suka ce yawmal nahar ranar layya alladhi huwa afdalu ayyamil manasik wanda shine fiye yin kwanukan da ake ibada na aikin haji baki daya ranar layyan Imam Zamakhshari yace wusifa alhajju bil akbar an sifata haji a cikin wannan aya aka ce ranar haji babba me yasa yace li annal umrata tusamma bil hajji al asghar domin umra ana ambatonta haji karama mun gani tayi abinda yasa aka ambaci ranar layya ranar haji babba kenan haji karaman ita ce ainihin umra tayi to ga sakon anna allah bari'un min al mushrikeen wa rasuluhu anna allah tabbas zahir lalle allah bari'un ya kubuta ba ruwan shi min al mushrikeen daga mushrikai wa min ubudin da kuma alkawalin su baki daya na'am fa in tubtum wa rasuluhu wa rasuluhu wa rasuluhu da manzonsa sallallahu alaihi wasallam shi kuma bari'un minhum ya kubuta daga ainihin mushrikai da alkawalin su baki daya mun gani tayi a cikin wannan aya kira'a ne guda uku in maka karanta anna allaha wa rasuluhu kamar inda Allah ramai karanta bari'un min al-mushrikeen ko karanta anna allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu kullura kaga karanta anna allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu kai malamun nan nasba ko karanta anna allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu kullura in ka karanta shi kamar inda karanta ga anna allah tabbas zahir lalle allah kaga anna harfu tawkid ne da nasb lafzul jalala shine sunan anna bari'un shine labari mun gane tayi a lokacin wawun wa rasuluhu nan zai zama wawul isti'naf kenan shi yasa jumlan da ke bayan shi tilka'iyya ko automatically mubtada ne shi yasa shi kace allah ya kubuta daga mushrikai da kuma alkawalin su wa rasuluhu kadhalika bari'un minhum manzo Allah kuma shi kuma kana ya kubuta daga wannan alkawari da ke tsakanin shi da ainihin kafirai amma ka karanta shi anna allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu a lokacin wawun nan bai zama wawul ataf ba kenan bai zama wawul istinaf ba kenan ya zama wawul ataf a lokacin ma'tufun ne ala lafzul jalala wa rasuluhu shi yasa an zaka fassara shi kace lalle allah wa rasuluhu da manzonsa bari'un sun kubuta min al-mushrikeen daga mushrikai wa min ubudin da kuma alkawalin su baki daya mun gani wannan shine kira'a guda biyu dake cikin wannan ayar mun fahimci anna allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu koko anna allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu mun fahimci tayi amma ka shedi ka kamar da muka yi bayani jiya ka kuskura ka karanta anna allah bari'un min al-mushrikeen wa rasulihi a lokacin kai mugun magana
domin lokacin manar ayan kan yanda zaka karanta Allah kadin Allah ya kubuta daga mushrikai kuma ya kubuta daga manzon shi ma ba shi ba manzon kuma kaga wannan in ganganci ma kai ka karanta shi aka yana yi da kai ma daga cikin addinin musulunci Allah kadin saboda ya zo ma wani balarabi kawai ya zo a Madina yazo ya nemi a karanta mai alqur'ani yana so ya ci koya musulunta she dai daga cikin waɗanda yake basu iya aje harufa na karatun alqur'ani ko kuwa harshen larabci yanda ya kamata ba she karanta wa adhanun minallahi wa rasuli wannan sanarwa ne daga Allah da manzonsa mun gane ilan nas zuwa ga mutane baki daya annallaha yana sanar da su cewa Allah bari'un ya kubuta ba ruwan shi tun daga rannan min al-mushrikina daga mushrikai she karanta wa rasulihi she balarabi yace shikenan ya isa ni ma ba ruwa na da ainihin manzo she mutane yawa su mamaki suka samu damuwa shaka kai karawo sayyidina umar ya kire shi yace an ce min ka ce ba ruwanka da Allah ba ruwanka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace abinda aka karanta min naji shine yasa nayi wannan magana domin me karatu ya ce mini annallahu bari'un minal mushrikina wa rasuli Allah ya kubuta daga mushrikai kuma ba ruwan shi da ainihin manzo sa she yace ni ko ba ruwa na da manzo she yace a me karatu ne yayi kuskure da ya kamata karanta annallahu bari'un minal mushrikina wa rasuli she sayyidina umar ya gyara ainihin wasalin sannan balarabi kawai yace shi ma ni ma daga yau ni ma na kubuta daga waɗanda Allah da manzon shi suka kubuta daga gare su mun gane amkai nuna harshen larabci haka ne in ka sake wani harafi shiga ka sake ainihin ma'ana mun fanci kaman zaka kana karanta suratul fatiha ne shiga kai ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amtu alaihim kaga ka bata magana ka shigar da mu tafarki madaidaici tafarkin waɗanda ni nayi musu nima alhalin ba kai ne kai niman ba kaga wasalin kawai da ka sake baka sa nasba ba ka sa rufa she ka bata ma'anar alqur'ani wannan yana daga cikin akhtaul qur'an gairu muktafara ba yafi ta har abada duk yanda an kai limamin kai karanta ka kar ka kuskura ka bari ya sallake ka tsaya lalle she ya gyara ma'anar alqur'ani amma ko wasu akhta idan liman ya karanta shi ma bai sake wani abu na ma'anar alqur'ani amma wasu akhta dole kamar yace iyyaki na abudu ya maida damirin damirin mata kana sallah bayan limamin ka kai kokari duk yanda aka yi shi ka mai gyara ire-iren wannan gyara mun gani na'am amma inda ce mai karatu ya karanta gairil maghdubi alaihim waladdallun ya bar waladdalli kuskure ne amma bai saki ainihin ma'anar ba ana iya gyara mai in yaji ya gyaru fa bi hawa ni'ima in bai gyara ba kuma aka ci gaba da sallah babu komai na'am fa in tubtum fa huwa khairun lakum shi Allah yace فإن تبتم معشر الكفار عن الكفر ورجعتم إلى التوحيد إن كنتوا قد أروك أبوري دقا بني كابرش دقوم شركة كنك داو زوا لكده تألا دبوتا ما نتي فهو خير لكم شي يفهمكو من التمادي في الضلال دقا زرتي وقتك البتا ألوكة تنتم كنتوا با والله يتوب عليكم الله زي كربي أي توبهم الله كربي توبهم باكيدا نعم وإن توليتم أما وإن توليتم عن الإسلام إذا كن كودا كي دقبان المسلمتي كن كجوية بايا وأبيتم إلا الاستمرار على الغي كن ككيا شيدة كن تبتا أكم بتا نعم فاعلموا أنكم غير معجز الله مسني تي وأقوم ذاكو غابري الله أي لا تفوتونه طلبا بزاكو غابري الله وزاكو سيري ميبا إذن زيني ميكو ولا تعجزونه هربا ba za ku gagare shi ba ma a wurin gudu mun fahimci ko ba hanyar da zaka bi ka kauce ma Allah a cikin wannan duniya cikin duniyar shi kake rayi abincin shi kake ci tufan da yake baka kake sawa numfashin shi da shi ne kake amfani komai she yasa bai yiwuwa ka swabi Allah wajen mulkin Allah she dai ka swabi Allah a cikin kuma sarautar Allah kai da kanka ka san baka gyara ba to in an kai ranar tashin alkiyama ka mutu ka tsaya gaban Allah gaba dai kenan wa zai bi wa zai samu hanya ya gudu a lokacin ka shiga cikin dabkan Allah ma kenan gaba daya kamar yanda yazo ana farfajiyar ranar tashin alkiyama mala'iku sama na farko za su zo
sukewaye musu muna zuri sama na biyu su zo sukewaye mala'iku sama na farko yan uku su sauko sukewaye na biyu yan hudu su sauko yan biyar su sauko yan shida su sauko yan bakwai su sauko sukewaye mala'iku sama na shida sannan Allah ya ce ya masharar jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bi sultan ya ku taro mutane da aljannai in kun iya ku bi ku gudu daga cikin sansan sama da kasa an baka dama wai ka gudu ina zaka dai sai sace la tanfuduna illa bi sultan ba za ku iya ku gudu ba sai dai da wata iko daga Allah Allah kuma bai baku iko ba na'am shi yasa ka zamo bawa Allah tunda ba kai ka sayi ma Allah akwai da suka fika taurin kai suka fika sabon Allah adawa samudawa abinda an ka hada su da shi ya halakar da su bai taka karaya kariya ba fir'auna da yake takaman shi Allah ruwa fa ya gama da shi samudawa da karfin su da komai sawa malaika jibril yayi adawa da karfin su da komai iska kawai yazo ya halakar da su mu fahimci ko mutane annabi lut da suka yi taurin kai malaika guda kawai yazo daga garin haka ya juya shi kamar yadda ake juye masa in su ba su gagari Allah ba ni da kai ne zamu gagari Allah saboda haka Allah ya ce fa'alamu annakum ghayru mu'jizillah in kun kawo da kai daga bari musulunci kuka dage lalle kafirci za ku yi kusancewa ba za ku gagari Allah ba Allah na jira na'am wabashiril ladina kafaru bi'adabin alim wabashiril ladina kafaru kaba kafurai bushara bi'adabin alim da azaba wanda yake mai tsanani ai kaga ai bushara labarin farin ciki to yayi za ce wanda za azabtar da shi kuma a bashi musharar azaba mana da sai ne ake musu da izgi da ba'a saboda sun yi ba'a da annabin Allah a duniya shi yasa za a musu irin sakamako na masu ainihin ba'a malice ai bi azabin shadidin mu'limin da azaba mai tsanani a nan duniya bil qatl wal asr da kisa da ribata wa fil akhirati ranil akhirah kuma bil aghlal wal maqami min hadid za azabtar da su a cikin wutan jahannama da maruruka suna da wuri a ciki da kuma gudunduma na karfi malaku za su rinka dukan su da shi a cikin wutan jahannama Allah kare mu na'am malaya kawo wata mas'ala anan ai jiya mun karanta bayan saukan wannan aya da Allah ya kubuta shi da manzon sa daga dukkan mushrikai yaushe wannan kubutan zai fara aiki shi Allah ya ba su wata hudu ngani to wata hudun nan yaushe kenan zai fara aiki imamu az-zuhri shi ya tafi zuwa ga cewa wata hudun nan ya fara aiki tun cikin watan shawwal alhalin aya yaushe ta sauko ne a cikin watan zulhijja aka ji aka karanta wannan aya a bisa ga kafurai shi kun wasu ranan kwana 10 na watan zulhijja to sai Imam Zuri yana gani kenan wata hudun nan Zulkaada na ciki mun gane ko sa'an nan ga kwana 10 na watan Zulhijja to idan Zulhijja ya mutu Muharram da kwana Muharram ya mutu Juma'a Rabiul Thani da kwana 10 ajalin ya kare mun gane saboda wata hudu ne in Zulkaada ya mutu ga kwana 10 na watan Zulhijja ga Muharram baki daya mun gane bayan Muharram ga Zulkaada sannan ga kwana 20 na watan Zulhijja idan ya haju ya zamo wata hudu kenan a lokacin ajalin nan zai fara zai kare a cikin kwana 10 na watan Zulkaada tun daga wannan lokacin nan abinda ya samu mushrikai da kuma kafurai sakamakon walwali alkawalin da sun kai na Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sune sun ka saya amma wannan zance Ibn Kathir ya ce ba zance ne mai karfi ba yace mu duba mai alqur'ani ya fada alqur'ani ya tabbatar da ranan da ayan ta sauka ranan ajalin za ta fara aiki akan haka ayan kuma ta sauka ne ran kwana 10 na watan Zulhijja shi yasa ga kwana 20 na watan Zulhijja ko sa'an nan ga Muharram Safar Rabiul Awwal Rabiul Thani saboda haka a ja abin nan zuwa ga ainihin Rabiul Thani ran da ya sauko ran da aya ta sauko ran nan za a fara lissafi amma a wurin Imam Zuhri
زي كاري ني اتكي وتر محرم عفوا كسوري ني اتكي وتر محرم اجلي زي كاري توندا وتا غدا يا رغا يا وجي اما وري ابن كثير يتي اي اجلي زي فارا ني رانن دا ايين تا سوكو اكن هكا ذات تكي ني اتكين وتر ربيع الثاني دا كوانا غوما mun gani kuma shine rinjaye zance domin Allah subhanahu wataala ya ce wa adhanu minallahi wa rasulihi ila an-nasi yawmal hajj al-akbar tunda yawmal hajj al-akbar ranne ya fara ranne kamata kuma a soma ainihin lisafi wallahu a'lam na'am innal ladina 'ahadtum minal mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'a ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم نعم إن الله يحب المتقين أي أنا مكررتها أظن ta sauko ne a cikin mushrikai da kafirai waɗanda sun ka walwale alƙawarin da suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya jifa da alƙawarin kuma ya ba su sau wata hudu mun gani tayi amma wannan ayar Allah yana ba mu labarin cewa kafirai ko ko mushrikai waɗanda yake an kulla alƙawari da su lokaci wanda yake sananne an yi daidainiya da su wata shida bakwai takwas ko shekara ko makamancin waɗannan matukan ba su wani alkawali ba babu laifi a cika musu alkawali su har zuwa lokacin da yake wannan iyakar zai kare lokacin kubutan Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam zai fara aiki a kansu shi Allah ya ce innal ladina ahadtum minal mushrikeena illal ladina ahadtum shede waɗanda kun ka kulla alkawali da su ku mu'minai min al-kubar na kafurai falam na thumma lam yanqusukum shay'a thumma lam yanqusukum shay'a sannan basu tawaye muku wani abu min shurutul mithal na sharutan alkawali ba sun cika na'am wa lam yudahiru 'alaykum ahada basu ce maki wani daya na makiyanku ala kitalikum abisa ga yakin ku ba أتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. تسو كتيكا موسو الكوالي لكي سكانين كودا سو إلى مدتهم زوى غلو كتير سو دبونك إيا كنشي. نغاني مالتي قلت الأمد أو كثرت لو كتير نتا كننتا كوكوا تا يويتني. ميسا لأن الإسلام لا يأمر بالخيانة. دومين أدين مسلمتي بايا سون زنبا وإنما يأمر بالوفاء. ينا أوروني لتيكا الكوالي. amma malici wa bayan qida'il muddatil ma'huda su kuma wa'anda kafurai bayan ajalin su na alkawari da kuka yi sakani ku da su ya tuke a lokacin kubutan Allah da manzon sa zai fara aiki a cikin su kuma har zuwa ranar tashin alkiyama har lokacin da za su musulunta mun fahimci ko kaga kenan ayat ta kasa kafurai kashi kafurai na farko wa'anda yake manzon sallam ya kulla alkawari da su ba su da alkawari sun ka walwali Allah ya sauko da wannan aya an ba su sauran wata hudu tun daga rannan su shirya abin da ya same su su suka si amma kafurai waɗanda yake su an riga an kulla alkawarin da su an yi ma kuma alkawarin iyaka da shekara ne ko wata shida ko shekara biyu ko uku ko makamancin waɗannan su wajibi ne a cika musu wannan alkawari matukan ba su walwali alkawari ba har zuwa lokacin da ajalin nan zai kare a lokacin su kuma kubutan nan na Allah da manzon sa zai fara aiki a kansu mun fahimci na'am kala ta'ala inna allaha yuhibbul muttaqin inna allaha tabbas dahir lalle Allah yuhibbul muttaqin yana son masu tsoron sa malici al-muwafina lil ad yana da cikin sifan su suna cika ainihin alkawari kisa mun bayani muhimmancin alkawari jiya idan kai alkawari kai kokari ka cika mun fahimci ko khususan idan alkawarin bai kunshi wani abu na sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba na'am kana ta'ala
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. malaman tafsiri sun karu juna ilimi sun sabani ashurul hurum nan da Allah ke cewa fa idan salaka ashurul hurum wan watanni ne ake nufi da ashurul hurum anan tabari abu jafar tabari da sheikh muhammad al-amin al-shaqiti a cikin aqwa wal bayan sun tafi zuwa ga cewa ana nufi da ashurul hurum nan shine watannin da anka haramta yaki wanda ke cikin suratul tauba zamu zo mu karanta inda Allah ke cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ardh lalle ki diga watanni abun Allah watanni guda 12 ne a cikin littafin Allah tun ranar da ya ci sama da kasa ce minha arba'atun hurum daga cikin watanni 14 nan akwai watanni guda 4 daga ciki an haramta yaki a cikin su sune muharram da zulqa'ada da zulhijja da rajab mun fahimci ko kuma kace da zulqa'ada da zulhijja da muharram da rajab suka ce wai abinda ake nufi da ashurul hurum a cikin wannan aya kenan mun gane akan zance su fasarar ayar ce ta tafi gaba mun gane amma Amaduddin Ibn Kathir shi ya rinjaye da cewa abinda ake nufi da ashurul hurum nan shine muddatu ta'dil al-mansusu alaiha shine watanni guda 4 da anka ajiye ma ainihin kafurai aka musu iyaka tun bayan wannan watannin nan daga bayan wannan watannin nan ne alkawalin su da Allah subhanahu wa ta'ala da Muhammad sallama zai tuke duk wani abin da yake ya same su su ne sun kasa ya mun gani amma akan zantutuka guda 2 duka ga fasara ayan yanki na'am fa idan salakha al-ashhur al-hurum أورين أبو جعفر الطبري دا من أضواء البيان كنا شقيتي شيخ فسر آية تزمو فإذا انسلق الأشهر الحرم إذا وتني وندا الله يا حرمتا ياكي أتكي انسلق يتكي يكالي مالتي أي قضت وانتهت إذا وندا وتني تتكي سوني دا ذو القعدة دا ذو الحجة دا محرم دا رجب لأن بابو ياكي أتكي idan sun ka shiga she sun ka tuke sun ka kare a lokacin me za ku yi fa'tulul mushrikeena ku kashe mushrikai baki daya malici da kansu da korkwatan su na'am haythu wajadtumuhum duk inda kun ka same su a fadin duniya malici ai fi ayi makani wa fi ayi zamani a cikin kowane bigiri kuma ko ina kowane lokaci fil hilli aw al haram sawa'un suna inda anka halatta ku kashe su ne kamar wajen harami ne ko ko suna cikin ainihin harami ne ku kashe su tun da watanni guda 4 da aka haramta yaki sun fita ibn abbas yace ai fil hilli wal harami wa fil ashhurul hurum ku kashe su bayan fitan wannan watanni guda 4 inda anka halatta kisan wajen harami da inda anka haramta da kuma cikin ashhurul hurum inda sun kawo muku ainihin harami akan zancen shanqiti da imam tabari kenan amma akan zancen ibnu kasir ma'ana ayin she ta zamu fa idan salaka al-ashhurul hurum kumu minai idan watanni guda 4 wanda Allah ya yi ma wa'anga mushrikai marasa alkawali iyaka idan ta tuke ta kare a lokacin lisafin watanni zai fara daga ina daga zulkada akan zance imam zuhuri kenan zulkada ya shiga a ciki a lokacin zai kare ne a cikin watan muharram karshe mun fahimci to idan ajalin da an kai musu iyakan ya tuke faqtulul mushrikeena ku kakkashe mushrikai baki daya
حيث وجدتموه دو إن دكوك سابيسو أفادين دنيا نعم وخذوهم واحصروهم الله تي وخذوهم وكامسوا بالأسر دريبتا واحصروهم كسرسوا أي إحبسوهم وضيقوا عليهم كسرسوا لدي وكنت تابسوا في البلاد أجلين سكي ابن عباس تي أي إن تحسنوا فاحصروهم في القراء والحصول إذا سنك شيء أتكين بينسوا سنك بوي kukange bene ku tsare su baki daya yanda za a yi subukati ila alqatl wal asr subukati ku karkashe su huta ko kuwa subukati ku ribace su baki daya ku tafi da su na'am Sheikh Muhammad Salah Al-Husaini yace me yasa Allah ya wannan umurni game da ainihin kaburai a kuntata musu a takura musu yace li'anna ha'ula'i laysu ahlan lisukunaha basu zama mazuwa zama a cikin kasan makka ba ko ko cikin duniya ba ولا يستهلكون منا شبرا وبس سنتنتي تاكي دائما وان ستيب ما اباسو دامنشي اتكين دوني ابا ميسا لأن الارض عبد الله دومين كسم نا الله نيسو وان تلاشيشي في داتكو وهم اعداؤه سوكو مكي يا الله ني المنابذون للآج بينه وبينهم وبين رسوله ما سو والولي الكول اللي كي سكاني سودا الله دمنزو الله صلى الله عليه وسلم معنا الله ني يالي تيسو يشين في داموس وان دوني ينئي من تاسو باكي دايا amma duk da haka sun zo suna fa'idantuwa da ni'imar Allah amma sun kafurce ba Allah sun butulce ma Allah har sun je suna yakin annabin Allah suna walwale alkawarin dake tsakanin su da annabin Allah ke sa rayuwar su baya da amfani a karkashe su baki daya ko kuwa a matse su har su bukaci a karkashe su ko ko a ribace su kamar yadda Sheikh Usaimi ya ce mana aya kenan na'am waq'udu lahum kullu marsad kaji kuma haibo yace waq'udu lahum ku zauna musu kullu marsadi kowani madakata ai raqibuhum fi kulli tariqin yamuruna alaiha fil barri wal bahr ku je ku zauna musu ta kowani hanyar da suke tulewa su huce a cikin teku ne ko ko a cikin sarari she sabuni yace rahimahullah wai wal qasd minhu manfar cewa a takura musu ga shine isalul adabihim bi ayi wasilati manan Allah na nufin duk wani hanya da za a bi a takura musu har su masu su musulunta ko kuwa su nemi a karkashe su ayi din ma'ana akan zance shi ba shi isare su kali ba ba shi an je an yi zama da su an tare musu an yi dako hanyar da yake suna wucewa ba duk wani wasila ko kuwa sababi da zai sa su takuru na ci gaban zamani kamar a yanke communication tsakanin su da musulmai ko ku a'a a daina sayewa da tsaye musu sauran su baki daya ya kamata ayi haka din na'am fa in tabu amma shi duk da kashi ci kaji fa sun yaki annabin Allah sun kafurci sun shirka sun walwale alkawari amma duk da aka Allah yana kiran su zuwa ga tuba wanda ke tabbatar da cewa ba manfar Allah ne ya azabtar da wani bawa daga cikin bayin sa ko wani halitta daga cikin halittarsa da yake ya halitta ba shi yasa ce ma yafalullahu bi azabikum in shakartum wa amantum shi Allah ya ce fa in tabu in sun tuba an shirk daga barin shirka wal kufr da kafirci wa aqamus salat sun ka sayar da sallah mali ce adduha aw auqu addauha bi huquqiha sun ka bada sallah da haƙoƙinta sun ka cika alwala ruku'i sujada sun kai sallah awa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sallu kama ra'aytumuni usalli na'am wa atu zakat sun ka bada kuma zakana dukiyar su li mustahiqiha ga wanda sun ka cancanta fa khallu sabilahu kurabu da su kaji ko kurabu da su wannan lokacin wala tata'arradu alaihim bisu kada ku bijiro musu da wani cuta li'annahum saru mithlakum domin sun zamo kwatancin ku kenan lahum ma lakum wa alaihim ma alaikum abinda ke kanku yana kansu abinda ke kansu kuma yana kanku lokacin zariyan ku ya zamo madaurin shi daya kenan addini daya ya hada ku shine addinin musulunci kamar yanda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah fa idha fa'al dhalika faqad asami asamu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bihaqqil islam aw hurini la yakika qurai har sai sun sheda babu abin bauta da gaskiya shi Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kun gani
yace su sai da sallah su ba da zakka idan sun aikata haka sun kiyaye jinin su da dukiyar su daga gare ni to haka wayan ga kafurai tare da shirkan su da taurin kansu da walwale alkawari tsakanin su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dai sun yi nadama suka tuba suka sai da sallah suka ba da zakka Allah ci a rabu da su ku da su duka ku zama ainihin da yake nan na'am mana wannan yana fasarta muna in dai suna kan kafurci da shirka hawa yau mu da su ba dai bane ba za mu rabu da su bace mun gani na'am إن الله غفور رحيم إن الله تبس داهر الله غفور مغفر لي لمن تاب إليه من الشرك فما دونه لدوك ولك يا توبة زواج الله لك شركة لكما ذنوب لك كسر الشركة رحيم كما بيجين كيني لجميع إباده لدوك مبالي سباكي ليا الله كمون غفر كمون جين كيني أنا الله ينا كرم زواج متوبة كارك جرم مدين فين لكيني كوفا توبة ينا مدين كوبا يمشي domin musulmi kai kake kai imani da Allah kana ibada in wasu kurakurai yazo maka nizamiya ne ta shaitan kada ka jira kai tsauri ka tuba ka koma zuwa ga Allah innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun lalle wa illa kisurun Allah idan zamiya yazo mushi daga shaitan kaga sun tuna da azaban Allah shi su istighfari su tuba ga gare su suna tafiya a hanya suna wayayyu akan basira shi yasa ba wayayi laifi bai da ban mamaki domin Allah da yi dan adam masudi ba kullu bani adama khata'u haka manzo Allah amma shi yace ne wa khairul khata'i at-tawwabu fiye yin masu laifi shine masu tuba shi yasa yin laifin ba yayi da ban mamaki akwai son zuciya akwai shaitan akwai mugun aboki zai iya cutar zai iya ya maka zamiya yayi rantsuwa gaban Allah manya rantsi fa bi izzatika la ubuwi annahum ajma'in kuma ba wasa yake ba ya practice rantsuwar shi kan Annabi Adam cikin gina aljanna kuma shi ne ci da kuma cin magori shi yasa laifi ne kai laifi baka san kai laifi kai istighfari ba wannan shike da ban mamaki kuma shi ne babban laifi adamu i'tiraf bi dhanbi dhanbun akhar rashin tabbatar da zunubi shi kuma sabon zunubi ko danka ne in yayi abu ba daidai ba gashi nan ya bayyana maka fili ka gani she ka tambaye shi she yayi inkari yana inkari yana karata maka da zuciya ko amma da ce baba gaskiya ne nayi ne wallahi zaka kariya to haka tsakanin Allah da bawansa mun gani qala ta'ala wa in ahadun minal mushrikin astajaraka fa ajinu حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة ذلك بأنه قوم لا يعلمون نعم تعرف شيئا الله سبحانه آية يا كبوتا رشيد مهزوس لقدوك مشركي كما أنك إذا الكوالي سوئيا كان سوواتها قدوب دود دهكا addinin musulunci sauki ne Allah ya ce a cikin wannan ayat na ba mu labari in an samu ɗaya daga cikin mushrikai ya zo gun musulmai yana neman a bashi amana a amintar da shi a garin musulmai domin yana son a nuna masa musulunci ko ko yana da wata bukata kamar ma suka ce na tijara ko makamancin wannan babu laifi a bashi aminci ya shigo ya gama abin da zai yi ya tafi kar a tabe shi da wani tuta shine Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin astajaraka wa in ahadun minal mushrikin astajaraka ai wa in istajaraka ahadun minal mushrikin in wani daya daga cikin mushrikai wa in yake ba alkawali tsakanin kai da su kuma lokacin da aka yi mai iyakan ta tuke istajaraka shaka samu daya daga cikin su ya nemi kariyanka malici ai talaba jiwaraka wasta'amana ya nemi ya makwabtace ka ka kare shi kuma ya nemi ka amintar da shi ala jannini a bisa ga jininsa kada a kashe shi wa man ilimina dar ya nemi ka hana shi duk wani cuta kada a tabe shi malici li ajli an yasma kalamullah ya nemi ka ne don ya ji maganan Allah wa yadhura fi halati alislam ya kalli kuma yanayi ta addinin musulunci yaya addinin musulunci yake aw li hajatin akhar ko kuwa ya nemi kamai wannan alfarma saboda dai wata bukata ne daban na'am fa ajiru hatta yasma kalam Allah fa ajiru kamai kariya ka amintar da shi wala tamassahu bisu kar ka tabe shi da tuta
حتى يسمع كلام الله هر يجي مغنى الله وتعرض عليه محاسن دين الإسلام كنونا ما مس كاواتا الدين المسلمين وتقيم عليه الهجة كبر هجة تسيع أكنسا مغاني إمام الزمخشري يجي المعنى إن جاك آدم من المشركين إن ديرك تشكي مشركي يزو مكا كي أمني محمد صلى الله عليه وسلم بعد انقضاء المدة bayan cikewan lokaci da aka iyaka musu na alkawari wata hudu yazo wasta'amanaka yana yi ka amintar da shi li yasma'a ma tad'u ila domin ya ji da'awan ka na tauhidi wal qur'an kuma ya saurari alqur'ani magana Allah fa'ajiru kamar haka din ya ji magana Allah shi ma ne ce wa hadha yadullu ala mahasin din islam wannan yana nuna mu ne kyawawan addinin musulunci abokai yaki sun yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sannan suka walwale alkawari Allah ce a kubuta da su aka musu iyaka wata hudu bai wata hudu komai na iya faruwa amma duk da haka nan idan bukata ya bukaci ya shigo garin musulmai a amintar da shi saboda ya ji alkur'ani ko ko makamancin wa'annan Allah subhanahu wataala yace ayi mai haka ne ashe ba manufa ne a kuntata da kafirai a takura musu ba manufa ne a gamsar da su da hujjoji su gane cewa addinin musulunci shine addinin da ya kamata a bautaci Allah da shi subhanahu wataala na'am thumma ablighu ma'amana bayan ya ji maganar Allah thumma ablighu sannan ka isar da shi ma'amanahu ai makana amni wurin amince shi ai ausilu ila biladi saliman ka sadar da shi a garin sa yana kubutacce lafiyayye ba abin da yake ya tabe shi na'am ذلك بأنهم قوم لا يعلمون الله تعالى ذلك الأمان ومن ذلك اسم إشارة المشار إليه معروف تقدير ذلك الأمان وانت أمانة كوكو أمينش دمك شرعا تا أي ما أينه كابوري إذن سنبكا تهك دين زون سجي مغانا الله الله تعالى شرعناها من شرعا تا تني بعدون كوميدا بأنهم قوم لا يعلمون سبو دسو كابوري متانيني باسو دفهمتا malaci ai la ya'lamuna shar'a Allah subhanahu wa ta'ala ba su da sanin addinin Allah saboda haka Allah ya shar'anta li ya'lamu anna dinahu samhun don su san cewa addinin Allah sauki ne babu wani abu na dangin sanani a ciki la'allahum yadkhuluna fi watakila za su musulunta ina jin da zamu dasa aya kina amma malam yace wannan aya tana nuna muna cewa zai fiti muna fa'ida da kici wannan aya tana nuna muna cewa ashe alqur'ani ba makhaluki bane magana Allah ne Allah yayi magana da alqur'ani haqiqatan wa adafahu ila nafsihi idafata sifati ila mawsufiha Allah ya raba magana zuwa gare sa idafan sifa zuwa ga mai sifa domin yace hatta yasma'a kalam Allah she in yaji magana Allah walakin sauta sautul kali yanzu idan kazo kana jin kana saurarin alqur'ani muryan da kake ji muryan wane ne muryan mai karatu ne amma abin da kake ji magana wane ne magana Allah subhanahu wataala shi yasa magana Allah ba alqur'ani ba makhaluki bane kaman yanda mu'tazila da kuma mazhabi ibadiyya sun ka tafi alqur'ani magana Allah ne takallama bihi haqiqa wannan shine aqida baki daya na ahli sunna wal jamaa da sauran musulmai duniya duka baki daya wanda sun ka kauce da wannan aqidar ba su kan dai mun gani ce saka kudu ta cewa alqur'ani magana Allah ne ba makhaluki bane ina jin lokaci ya kai mun dasa aya anan ga saboda akwai ababa gaban mu da dama da ake so ayi da farko ne biyuwa dan adam cikin tafiyar shi yau da kullum babu kuskure tafsirin qur'ani da muka yi tun daga shigan watan ramadan har zuwa yau kuskure da muka yi ciki Allah ya fi muna Allah ya gyara muna wannan muka yi da tare kuma da mu da wanda suka saurare mu Allah mu roke ka samu tarayya cikin ladan baki daya da farko ina godiya ga Allah subhanahu wataala wanda shine shi ya muna wannan yanayi ya muna baiwa ya barware a cikin gangan cikin mu da lafiya da mu aka fara watan ramadan aka fara tafsiri da shi yau mun zo mun tuki Allah muke godiya Allah mun jinjina maka Allah ka kara mu ni'ima ka kara mu lafiya kuma ka taimake mu a bisa muka godiya da biyayya bayan kana kuma bazan manta da asali na ba iya
rasuwa da mafiyata wanda aka fi sani da Maryam Musa ana ce mata annabi ne Allah cikin lahiranta Allah ya ramshe ta Allah ya dade ta Allah sa ta huta mafi Allah ci ta insha Allah ramshe shi Allah ya dade shi Allah sa su huta baki da su sun tuni Allah ka sa da musu fa fa amfani da tashi da kake yi Allah mu ne ka ba su na dai shi sa'annan ga babban malamin mu baban kuma kakan mu zauni a kusa da ni ta hannun dama na Sheikh Alhaj Umar Imam mu na Ahlus Sunna wal Jama'a fadin Ghana baki daya Allah ya bashi lafiya Allah ya mai jagora jama'a da kike shi Allah ya bashi mai dauka Imam Allah kiyaye ka Allah kiyaye ka shefila da duka muna na ilimi Allah saka muku da alheri ba haka nan kuma ina godiya ga dukkan malaman mu wanda ke sun karantar da mu tun harfi har zuwa kalma har zuwa ilimi har yau mu ba malaman bane almajirai Allah saka musu da alheri wanda ke rayi Allah ta tsara rayuwar mu da su baki da su baki cikin lafiya kuma Allah cikin lafiyar su sana muna addu a game da malaman mu ta bangaren Ahlus Sunna ta bangaren Tijaniya duk baki da alfadin Ghana wanda ke lafiya Allah cikin lafiyar su Allah ramshi su Allah da su wanda ke cikin halin rayuwa Allah ka ba mu hadin kai ka buri shi ta tsakanin mu da su baki daya sannan ina godiya ga shugaban yan kasa ainihin Alhaji Abdulsalam yayin na samani cikin jagorancin shi ne na zo da shi da elders da ke karkashin shi ga vice Alhaji Abu Dangane da sauransu duk baki da elders ba za mu kira sunan kowa ba tunda shi ne kan jirgin na fara daga shi har zuwa kassa Allah saka musu da alheri Alhaji Abdulsalam Allah baka jagora Allah baka ladan faman da kake da duka wa'in da ke suna karkashin ka sannan Allah hada hankulan ku Allah ya kore shi tun tsakanin ku sannan ga limamin wannan masallaci kusa da ni malami na kuma yayana Imam Sala shi ma Allah saka mai da alheri advisor na ni ya shirye da ni kware malam kai haka malam muna so kai kaza ga shi Allah samu kawo karshe Allah ba shi lada sannan ina godiya da dukkan wanda yake sun tabarika shugabanci na yan kasa har zuwa ya kai kan Alhaji Abdulsalam Allah ka saka musu da alheri su mun shi fida da kyau Allah ba su lada sannan na godiya da dukkan malamai wanda yake sun rigayi nan zuwa tafsirin Qur'ani su ma shi fida ne su kai sun rigayi tun daga kan ainihin babban malamin har zuwa ya kai har shuai har zuwa malami malamina kuma abokin karatu na har zuwa babban malamin mu Sheikh Muhammad ibn Usman Allah saka musu da alheri sannan ina godiya da dukkan manya wa'inda yake wasu ma kakanni ne a gare ni wallahi dai suna zama shi su kara mini karfi in ji dadi ina tafsirin alqur'ani wani lokacin ka ji an jinjina maka an yi kabbara an ce malam Allah kiyaye ka baba na baba Yahuza ga Alhaji Musa Bibi kina mai jihadi ga baban mu Alhaji Talikai ga sunan ne ga baban mu Alhaji Turaki da sauransu Allah ya kiyaye ka ya saka musu da alheri Allah ya kiyaye ta karshe mu da su baki daya na'am sannan ba zan manta da kitabu sunna da jagoran su ba babban malami na Sheikh Abubakar Adam ko Dr. Abubakar Adam Allah saka mai da alheri malam Allah biya ka Allah kara hada hankulan mu akan ya mutaka ta musulunci malam ya shirye da ni kwarai tun ban taso ba har zuwa na malam kai haka malam kai haka in an yi tambaya ma ya dore min kai ina isti'ana da shi duba kita sai ci ga jawabi shi da abin da ke akwai mun gani Allah saka da alheri da kuma basic kitabu sunna duka baki daya da ku gidan radio na su da ni in Africa kenan su ma Allah saka musu da alheri sannan muna godiya daga sarakuna na musulmai tun daga sarkin zango da fadawansa ba shi mun kira suna ba su san kansu sarkin musulmai da fadawansa Allah saka muku da alheri Allah muku jagora Allah hada hankulan ku baki daya sannan muna godiya ga Ahlus Sunna na wannan masallacin su ma baki daya su da elders Allah saka musu da alheri Allah ya kore shi ta tsakanin su haka zalika muna godiya da ainihin yan wani na Tijaniya
da kenan wannan masallaci su ma Allah saka musu da alheri zan yi kibanci da Sheman Suleiman da Ambatu sannan kuma Alhaji Basiru miji Hajji Asa Ali Buran shi kuma ta bangaren Hajji Suleiman zan yi kibanci shi da godiya musamman Allah saka musu da alheri na'am sa'annan dukkan samari ko inda yake su ma su mara muna baya su ma muna godiya ba shi mun kira sunan wani ba sannan akwai mata kuma mun ajiya Lahad sannan akwai Hajiya Amina Bunkasa mata ce kuma sarkuwa ta ce sannan ga Hajiya Kash sannan ga Hajiya Kande ga Hajiya Sidi ga sunan ne Allah saka musu da alheri sun taka rawar gani kwarai fama da suke yi na abinci ba da dalan ba su dafa su kawo muna ci in ba sun ga mun ci mun na so wallahi ba su da kwanciyar hankali da ko ne ke fama wurin gudi baki Haji Ibrahim ga su mu'al ga fata da Abdulwahab da sauransu Allah ka saka musu da alheri sannan bazan manta da ainihin driver na ba ju alheri Allah gaida ka ju bai gajiya malam ina kasa wallahi kun tada hankali ka kara shi ko baka yi wanka ba ne kai ne wanka ina jiran ka na samu baki in gama abin da nake ganin dama na kawai hankali shi kwace yanzu hawo mota yanzu da mutum Allah saka maka da alheri ayyukan ka Allah musu albarka duka wanda ke cikin maka mun jama'a sun kawo mun abinci maza da mata muna godiya sa'annan ga wasu babanin mu su Alhaji Latif Haji Mubarak Alhaji Yahuza ga su Jakada Alhaji Shaguna Alhaji Salimu da sauransu jama'a ku hankuri muka ce zamu kira su na mun kira wani mu bar wani mun gani amma dai wasu dai ne muke tuntunawa muke abin dan abu sake cikin alafarce sannan bazan manta da masallatai a gudanar su su kamara muna baya da masallacin Mato shugabancin Alhaji Isa Allah saka musu da alheri da kuma masallacin An-Nasr da shugabancin Malam Bama har zuwa kasa Allah saka musu da alheri Allah hada mu kullum baki daya sa'annan bazan manta da alarmomi na ba wanda suka bi karatu Alhaji Isa Fara ina godiya Mubarak ya karbi Alfa ya karbi Ismail Shima ya karbi Allah saka musu da alheri abin su karanta Allah sa su ka tsari Allah ba su ladan shi baki daya sa'annan bazan manta da gari mu ba musamman Ghana Allah ka ba mu hajin kai Allah san mun da su da mu lafiya Allah ka shayi da mu ruwa da albarka kana mun kullum ana shi da zabi Allah ka sa azai azai da lafiya da kai lafiya Allah ka mura ku ke kawo zabi duk cikin fatin wanda zai ci ya rika raga mana da ka mun alkhairi ko wani ne Allah ka bashi wanda ba zai zama mun alkhairi ba ko wani ne Allah ka hana shi Allah ba mu da muna da dai wanda muke so amma wanda kake so shi yafi muna abinda kake so shi yafi muna Allah ka mun kikkiawan zani sannan makwabtan mu Najeriya Burkina Kudi ba dukkan kasashen Afirka Allah mun roke ka ba mu zaman lafiya ba mu haji kai inda ake tashi hankali Allah mun roke ka ka sa adiji ta sannan ba mu zaman ta da garin da muke rayuwa a ciki ba ka sa na America Allah ya mata albarka shugabancin Obama wannan gabanin Ramadan shi ne fito yayin da musulmai gaisuwa na congratulation game da wata mai daraja da aka shiga kuma ya gayyaci musulmai ma an ka yi mai baki shi da kanshi ma ke sa ainihin abincin mai baki Allah mun roki ka ka saka mai da alheri Allah mun roki ka ka mai jagora Allah ka mai jagora Allah ka jawo hankali shi ma zuwa ga musulunta Allah kuna so ka riwa to mun shi Allah kuma zalika Allah ya aziz Allah ka sa Obama ya musulunta Allah ka sa zamin musulmi ka ya sauka sa mun zabi zabi kuma Allah ka sa azabi lafiya ai zabi lafiya kai lafiya kuma Allah ka yi mu na kikkiawan ainihin zabi Allah ka hada mu da shugaba wanda yake ba sankara ba da kwarai wanda zai zuci darajar musulmi da kuma ainihin musulunci sa'annan Allah muke roka hawan da ƴaƴan mu Allah ka musu albarka a kula da su kwarai a kula da tarbiyyar su sa'annan masu neman takarda Allah ka basu masu neman citizen ka basu wasu sun apply ƴaƴan su Allah ka sa su samu sa'annan kuma wasu aikin su ya bata Allah ka musanya wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin التكبير